daga 'yan mata zuwa zawarawa zuwa matan aure zuwa tsofaffin mata, ya kamata ku saurari wannan bayani domin dan ku aka yi shi kuma zai yi matuƙar taimakawa marayuwarku baki ɗaya. Mata da yawa sun san ana cewa miji, kun san asalin kalmar miji kuwa? Me yasa ake ce masa miji? Does it make sense at all a ce miji? Shi ba turanci ba, shi ba larabci ba. The word miji ya samo asali ne daga abin da Hausawa ke cewa majibancin lamari. Kun ga ko daga sunan a nuna girmansa da kuma irin ƙimarsa. Mijinki komai lalacewarsa, komai talaucinsa, komai mugun halinsa, sunan shi mijinki, in dai da igiyar aure a tsakaninki da shi. Ina har kina a matsayin matarsa, to kuwa da haƙoƙinsa a kanki da dole sai kin sauke su. Babu ruwan Allah da shi, wani irin hali ne da shi, mai kyau ko mara kyau. In yana miki abin da bai dace ba, wannan shi da Allah, amma ke fa dole ki bi shi ki masa biyayya, abin da bai saɓa wa Allah subhanahu wata'ala ba. Karki gangancin cin zarafin mijinki ko ki masa maganganu marasa daɗi don wai shi ma yana miki irinsu. Shi da miki shi da Allah, ke kuma ladan haƙurinki yana wurin Allah subhanahu wata'ala. Mace mai neman aljanna, ina ruwansa da wani? Ki cire a ranki cewa wai mutumin ki ke biyayya, ba wai Allah subhanahu wata'ala ba. A'a, ki sani ba wai shi kike wa biyayya ba, kina bin umarnin Allah subhanahu wata'ala ne. Don Allah ne ya ce ki yi aure kuma ki bi mijinki, shine hanyar shiga aljannarki. Da yawa mata na mamakin mistake suke aikatawa, wai za su ƙayatarwa kansu ‘yanci da cin zarafin miji da bijire masa da ƙin yin masa biyayya. To kin samu ‘yancinki, kin kuma kin rasa aljanna, me kika yi kenan? Ko kuma ka ga mace tana cewa mijinta, wai me ka taɓa yi mun tun da kake? To wallahi manzon Allah ya ce irin waɗannan matan ba za su shiga aljanna ba, kai ko ma ƙamshin aljanna ba za su shiga ba. Haram ne mace ta ce miji ya sake ta ba tare da wani dalili ƙaƙƙarfa ba. Babu wani dalili ko hujja da Allah zai karɓa daga wurinki duk ran da kika tsaya a gabansa da laifin cin mutuncin miji, rashin biyayya, cin amanarsa da wulaƙanta shi. Miji yana da girma da sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a umarci wani ya yi wa wani sujjada, to da an umarci mace ta yi wa mijinta sujjada. Ku kalli fa sujjadar da Allah kaɗai ake yi wa, amma a ce wai da za a yi wa wani sujjada, ba a ce annabi ba, ba a ce iyayenki ba, ba a ce malamanki ba, sai aka ce mijinki. Kin ga kuwa lallai ana so a nuna miki ne bayan Allah subhanahu wata'ala da manzansa babu wanda ya cancanci biyayya da total devotion irin mijinki. Mijinki ya fi iyayenki, haka addinin musulunci ya ce, amma da an faɗa na san za ka ga wasu suna kumfar baki, to ku ta yi, to ba haka ba ne. Ilimi ne ya yi bayani akan haka. Daga ran da aka kai miki aure, iyayenki ba su da wani katakus a kanki sai abin da miji ya ce. Girman da musulunci ya ba wa miji ba kaɗan ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mace za ta rinka yankar nonuwanta tana gasawa tana ba wa mijinta yana ci, wallahi da bata biya shi ba. Kada ku ga ana ta zancen maza kullum ba su da kirki, ba su da kaza, ba su da kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Allah yana sane
ya yi su a haka, ko an faɗa muku za ku samu aljanna ne a banza ne? Haƙurinku da juriyarku Allah yake gwadawa, yana so ya ga za ku iya masa biyayya a kan abin da ya umarce ku, amma mata ba sa ganewa kwata-kwata. Ku sani dukkanin masu haƙuri za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Me ya kai wannan daɗi? A ce duk zunubinki saboda kin yi haƙuri za ki shiga aljanna ba ma tare da an bincike ki ba. Kuna shiga mala'iku za su tare ku suna muku oyoyo salamu alaikum. Samun aljanna a ɓagas in an mutu kenan ma fa, kafin mutuwa fa. Allah yana tare da masu haƙuri. Me ya kai wannan daɗi? A cuce ki yi haƙuri, wanda kika yi haƙuri dan shi kuma ya ce yana tare da ke. In Allah yana tare da ke, yana kula da duk al'amuranki, yana cikin duk sha'aninki, yana kuma sane da ke komai da kike yi kuma da kike so. Bayan wannan, Allah yana sane da wanda su fara haƙuri su ce sun gaji, sai ya ce fasbir, ka yi haƙuri, sabaran jamila, haƙuri kyawawa. Kun ga kenan akwai haƙurin da bai cika haƙuri ba. In kin ce haƙurinki ya ƙare, kin ɗauki mataki, to me kenan kika yi? Wahalar da kai kika yi a banza kenan. Aljannar wani sai ya ƙi an kashe shi zai samu, wani sai ya yi shahada, wani sai ya yi aiki na shekaru bila adadin, wani ma ba zai samu ba. Ke kuma sai aka ce miki aljannar ki tana ƙarƙashin ƙafar mijinki. Da a ce miji ke yi samo abu kaza a guri kaza, da a ce miki je kiki samo kaza a duk inda za ki samu, it could be anyway, kuma kafin ki dawo gida zai iya suɓucewa ya ɓata. In har from anyway kika samu, wannan za ki zaɓa. Kowa zai ce zai je ya nemo a wurin da aka faɗa, komai dai wahalar ɗaukarsa kuwa, tunda in ka ɗauka kenan. It is not easy. Aljanna kike nema, bayin Allah suna zuwa su yi bautar shekara 70 don aljanna. Ke kuma fa ɗakin mijinki fa kaɗai aka yi umarni da yi masa biyayya. In mijinki ya ɓata miki rai, sai ki kalli ni'imar da Allah ya miki ta hanyar aure kafin ki fara nadamar aure. Don nadamar da yin wani hargagi, wasu abubuwa da ba su dace ba, yi wa Allah budulci ne. Komai ya same ki, mai daɗi ko mara daɗi, ki gode wa Allah.